Ai shiru. Action. Wayyo Allah ka fada. Wata. Wayyo Allah ka fada. Wata. Wayyo. Anda kami buan. Wayyo Allah ka fada. Wayyo Allah ka fada. Action. Wayyo ka fada. Wayyo Allah ka fada. Bewa. Wayo ihu zaki Karfi sai Ba ta tashi ko ta faɗi. tashi da ta alama so nake Ni ke tsaye. ina Allah bakin baki na ya goge. to aha Tashi tsaye. Amina tashi gane one step back two step back Back to. One step back to. Taimaka ai shiru. roll action Action. mu je ba ruwan ka